dan girma Allah ku hakuri wallahi ba zan sake zuwa satan mangoro dan girma Allah ku hakuri a wannan ko me yake a nan kuma ina jin barayin mangoron nan ne yawa malam lafiya wallahi wai na zo satan mangoro kuma gashi sun rike ni sun cika ni tun da nake so suka ni wallahi au rike ka suka yi ka taimaka mu a'a daya yanzu dai so kake ka fita ko mangoro ma wallahi ina ban musu da girma da kaje ba ka so wallahi ba shikenan ba matsala yanzu ka fita ba fita bane yanzu ka dan Allah ke so kai dai ka bari za a ka bari It was at this moment that he me gadi onno me gadi kuna zaune anan ana zuwa barawo yana zuwa wani mai karan kwana ne barawo ne yake ciro Alhaji Mangoro mu je barawo Mangoro ya zo ku kuna zaune muna da wani sai zo mu je da Allah to kai har da ajabu to kuma ainihin sai sai zo mu je inda me gadi It was at this moment that he knew he fucked up. Na sani wallahi